1342 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ranar da ke daidai da 24 ga watan April shekara 2021 shekara ta miladiya. To alhamdulillah, kafin mu fara tafsiri ga Alhaji Balarabe Yunus ya bada 20,000 zakka. Yau ya Musa, Alhaji Balarabe ya Musa, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya tsarkake mishi dukiyar shi 20,000. Sannan kuma ga Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, kuma gwamna na zamfara, shi kuma ya kawo littattafan masu musulunta na mutum 200, Allah ya saka mishi da alheri. Akwai Hajjia Fatima Rigasa, ita kuma ta ba da naira 500 taimakon masallaci. To kuma ayi ma yayanta addu'a, Allah ya gafarta musu, musu rahma, kuma Allah ya karbi wannan sadakata. To wannan masallaci ne, masallaci. To har yanzu muna karanta suratul Hud, muna aya ta 101. Wannan sura, kamar yadda bayani ya gabata, tana koyar da tauhidi na kadaita Allah da ibada, kuma tana kara nuna gaskiyar manzancin annabawa gaba daya, wanda ke kara tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan littafi da aka bashi Qur'ani ba kakashe ba, Allah ne mishi wahyi kamar yadda ya yi annabawa wanda suka gabata. To aya ta gaba Allah ya gaya mana, zalika min anba'il qur'an qassuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Wato wancan dai labarin da aka baka na ahlul qura, mutanen da suke wato alƙaryoyi da Allah ya halaka, wayansu zaka gansu tsaye, wayansu zaka gansu kaman gonar da aka girbe aka yanke ciyawan nata, wato wayansu ga gidajensu, wayansu kuma an halaka su da gidajensu. To yau Allah ke gaya mana, yace wa ma zalamnahum bi ihlakihim bi ghairi dhanb, kuma ba mu zalunce su ba. Wayannan alƙaryoyin da aka halaka tun dai qaumun Nuh, ga Ad, ga Thamud, ga ashab Madyana, dukansu Allah ya halaka su. To Allah ya ce ba mu zalunce su ba bi ghairi dhanb, wato Allah ya halaka su ba tare da wani zunubi ba. Walakin zalamu anfusahum, abinda aka sani sun zalunci kansu ne bi shirki, suka yi ma Allah tarayya, suka na bautawa Allah tare da wani, koko suna haɗawa Allah, suna bauta ma wani Allah. Kuma agnat ani dafa'at anhum alihatuhum allati ya'budun, kuma wayannan allolin nan da suke bautawa, koko gumakan nan da suke bautawa, wasu wadatar da su wani abu daga Allah. Ya'buduna min dunillahi, suke bautawa wajen Allah, ai ghayruhu, min za'ila litawkid litta'kid annafi, da yace min dunillahi min shay'in, kama agnat anhum alihatuhum allati ya'buduna min dunillahi min shay'in, wayannan allolin nan da suke bautawa baicin Allah ba su wadatar da su min shay'in, daga wani abu ba. Lamma jaa amruna, lokacin da al'amarin mu yazo, azabuna, lokacin da azabu Allah yazo, kama zaduhum, ko su kara musu wani abu ba bi ibadatin, da wannan ibadar da suka yi musu ghairi tatbib takhsir, baicin wato hasara. So masu bauta wani abu ba Allah ba, lokacin da azaba umurnin Allah zai zo da halaka su, wayannan da suke bautawa za su barranta daga gar, ba za su kara musu komai ba, banda hasara za su kara musu. Sun hana su bautawa Allah. Lamma jaa amru rabbuka, ba lamma jaa amru rabbuka azabuhu, wato azabu Allah, wa ma zaduhum, ba abinda suka kara musu ghairi tatbib, banda hasara. Saboda haka Allah bai halaka mutane ba tare da sun yi zalunci ba. Babu kuma zalunci a wurin Ubangiji da ya kai kamar shirki, ka haɗa shi da wani wurin bauta, koko ka bauta wani ba Allah ba, duk shirki ne da Allah. In kuma azabu Allah ta zo, wannan abin da kake bautawa ba zai wadatar da kai komai ba daga alƙabarin Allah, bai iya kare ka, saboda ka zai durmiya ka, kuma yanzu ya bakka lokacin da kake cikin wahala. Wakadhalika to wakadhalika, ay mithlu dhalika al-akhd, haka nan dai
yanda ya kasance irin wannan damka da Allah yake wa alqaryayu akhdhu rabbika haka yake kama idza akhadha alqura haka yake kama wato alqarya uridu ahliha ana nufin mutanen alqarya ba alqarya ba wani zalimatu lokacin da ke kasance tana zalunci tana zalunta kanta bizunub da zunubai ai wala yughni anhum min akhdhihim shay'un wala yarduhum shay' wayannan da suke riƙewa baicin Allah ba su wadatar da su da komai kuma ba abin da zai iya mayar da su daga azabu Allah in tazo in akhadahu ay rabbuka in ubangijin sai kama su a inna akhadha rabbuka lalle damqa ko kama ubangijin ka alimun mai tsananin wato radadi ne shadid ko mai tsanani rawashahan bukhari muslim sura annabi abu musa al-ashari qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna allah la yumlilu al-zalim Allah fa yana iya jinkiri da azzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu Allah na iya jinkiri daga azzalimi ta zalunci ko ce a ya Allah ya kyale shi a Allah na so ya damke shi inda in ya damke shi ba yadda za a yi kuce lam yuflithu thumma qara'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika akhadha rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadahu alimun shadid Allah annabi ya karanta wannan aya wato haka dai Allah ubangijinka yake kama alƙarya wato mutanen alƙarya a lokacin da ta kasance tana zalunci kuma lalle Allah in ya damƙa to akwai ciwo mai radari mai tsanani to Allah na iya kama mutane ahlul ƙarya ta hanyoyi da yawa kun san mun karanta al-an'am Allah yake cewa huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd undur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun wan lokaci azaba Allah ba wai tana zuwa bane Allah ya aiko iska kaman yanda ya kai mutanen Ad ko Allah ya nutsar da mutane ko Allah kaman yanda aka nutsar da qaumin Nuh cikin ruwa ko Allah ya kawo tsawa wannan lokaci ba haka bane Allah na iya halaka ku aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd idan raba ku kungiyoyi kuna dandana ma juna tsananin kanku kun ga kashe juna ya raba ku kungiyoyi ku jiwa kanku ciwo ku kashe kanku shine muke yi a kasar nan muna kashe kanmu Allah ya rarraba mu kungiyoyi kashi muna kashe kanmu ta hanyoyi da yawa tunda Boko Haram ya fito IDPs internally displaced mutane IDP ba a noma talauci ga abunan mata da mazajen su suka mutu Allah kadai ya san yawan su muna wani ijtima da malamai wani malami daga Maiduguri ya zo ya ce muna karanta hadith annabi kai cewa zai zo wani lokaci da kulli imra'atun qayy 50 da kulli 50 imra'a qayy wahid annabi ya ce karshen zamani za a zo kowace mace daya za a samu wa mace 50 za a samu namiji qayy wani tsayyen namiji daya eh qayy wanda ke kamilalle ba irin namijin da bai iya aure ba bai iya al-rijal qawamun ko yace su a Maiduguri yanzu lokacin da ke gaba ba ma 50 ba sun kai 200 domin an kashe mazaje wani ba zama ba ce ga IDPs nan ga su kuma matan an bar su to kuma matan da aka bar su wai ibada suke yi ta daure a da yawa kariwanci kuma ƴaƴan diba ake yi kawai kowa ya diba akwai musiba irin wannan al'umma ta dinga kashe kanta muna ganin shi ta yana kasar north east gashi ne yazo muna north central gashi yazo north west hisa kidnap kashi kuma ba nawo bane dan mun bar Allah ne dukanmu mun bar Allah sai Allah ya sa mu muka koma daban-daban muna kashe juna muna dandana mu juna ciwo ba gona ina zaka yi noma
kisa, kidnap. To kun ga kenan muna cikin irin wannan hali. Sai mu tambaya me muka yi wa Ubangiji da yake azabta mu da sashen mu da sashe. Dole mu yi wani abu ne, domin Allah ya ce bai halaka al'umma ba tare da wani zunubi ba. Dole mun zalunci kanmu ne, mu ne muka zalunci kanmu, shi yasa Allah ke azabta mu irin wannan azaba. Domin duk wanda ya ga abin da yake faruwa yanzu, azaba ce ta Allah. A kama yara makaranta, a kama su, a ce a kawo kuɗin da hankali ba zai ɗauka ba. Shi ma mai tambayin kuɗin ya san hankali ba zai ɗauka ba, kuma ba kawo ba kashe mutane. Gallaza ma mutane. To wannan bandits na daji kenan. Akwai bandits na cingari kuma a kasuwanni, su ma yan bandits ne. Kaya ka san ka sai wannan kaya yan ribar naira 50 ba ta ishe ka ba, sai kayan naira 5,000. Kuma ba mu san wani abu ba, duk lokacin da ribar ka yan kaɗan ce ana saya da yawa, shine albarkar turnover, shine albarkar kasuwa. To amma ka sayo abu kana son double, in mota kake sayarwa double, komai kake yi double. Su wayannan ba bandits bane su ba, hukuma ma bandit ce, yan bandit ne mana. A ce ka zo ka biya wani abun da baka iya, ina za ka samu kuɗin? In ka je asibiti yanzu ka je shi ka ga ko za a yi operation, kawo kuɗin glove, kawo kuɗin kaza. In an haɗa kuɗin ya fi albashinka watakila na shekara. Wannan ba bandit ba ne. Kuɗin hayan gida, fili, ina mutum ya gama kuɗin da zai biya filin shi, ya yi shekara 10-20 bai biya ba, an ce ka biya ko in rusa gidanka. Wannan ba bandit ba ne. Duk bandit ne. Shi ne Allah ke gaya ma au yalbisakum shiyan wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Kowa da yake da kujerar shi sai ya dandana ma wanda ke kasan shi wahala. Malami a makaranta, dan ina da yara a biyu, wani sun ce kawai sai dai ka hango bakin malami na magana, amma ka ji ina an cika an yi yawa, sai dai ka zo ka yi attendance kana kallon malami na magana. Shi malamin nawai ko a yi magana microphone a sa ma, yanzu mun shiga daji da microphone ɗinmu muke yi, to shi ko sai microphone ba zai iya ba? To yana duba bandits ba ne. Ibada abunan ɗin shi handout sai ka siya, bandit ne. Likitoci bandit, asibiti drip, ina ake sayo shi ga masu chemist 2,250 drip, amma an kaje a asibiti sai ka sayo shi 1,000. Wannan bandit ne. Muna cutan juna, muna kashe juna, shi yasa sata sai ta dinga cin sata ba tausayi. Saboda haka hukuma ki fara da kanki, ki tausayi, ki rage komai, ki rage kuɗin abinci, ki rage kuɗin abubuwa, duk wani haraji. In ana talauci, akwai abin da masu ilimin iktisad suke cewa, lokacin da ake talauci a ƙasa ana rage dara'ib, ana rage duka wani haraji da ake bin mutane, sai a rage shi. In da dubu ne sai a koma da shi 100. Ana rage dara'ib, ana rage tax. In ana wahalan kuɗi sai tax yi ƙasa. Su kuma banki masu ba da loan sai interest rate ya koma ƙasa, wani lokaci har zero yake zama, don a yi boosting economy. Wa'innan hukuma ce take tsayawa ta ce lower tax, lower interest rate, borrowing rate. Hukuma za ta tsaya domin ta bunƙasa ta, amma mu a gashar ita take ƙarawan ma. Bandits ko ina, kuɗin mai bandits,
ba tausayi kamar yanda bandit zai ce kawo 800 ko in kashe maka yaro haka ita ma suke yi hukuma kawo 1000 kaza ai ma yaro ko operation ko ko je ya mutu ko ba haka bane kun ga muna cikin azaba muna cikin azaba to ya zamu yi mu gane wani laifi muka yi wa Allah mutuba mu gane muna yi wa Allah laifi yanzu dai kam cikin ta ake ba wai sai Allah ya ko iska ba ban mu tsakanin ku da kanku ku ci kanku dama ko wanda ya taba gaya muna ku bar su su ci kansu azaba Allah ce saboda haka mu roki Allah muna cikin kwanakin kusantan Allah muna cikin kwanakin da Allah ke karban addu'a cikin daren mu cikin sujudan mu mu roki Allah Allahumma kashif anna hadha al'azab Allah ka kurenye muna wannan azaba da muke ciki kuma ku Allahumma allif baina qulubina Allah ka hada muna zukatan mu addu'o'i dai ku yi wa kanku ku yi wa uwayenku ku yi wa matattun mu ku yi wa matasan mu domin Allah bai azabtar da mu kamar matasan mu kuma me mu ne muka kyale su muka cuce su mu ne muka kyale su muka cuce su muna da wayansu wanda muka yi karatu nan Sheikh Sabah suka turo mu hoton wayansu yara sun samu abin nan irin abin nan da ake karfe da ake sa kwalbati dan masu wuce su wuce karfen suka je suka bambare suka sace wani karfe da haka ake yi ma kwalbati lambatu ko dan a wuce wansu suka je suna bambare shi guda biyu suka bambare suka gudu da shi sai aka ana daukan su hoto sai suka ce mun kun ga wayannan yara yanda yara suka balalace sai ya ce musu ni da kai da muka samu jin dadin kasan nan ni da kai ba za mu yi ba su sun samu abin da muka samu sun samu karantarwa ba samu ba saboda haka abinda muka shuka shi zamu girbe wayannan yaran da kuke gani suna wayannan misbehaving suna wannan abin nan mu ne al'umma ce ta kyale su an basu da kwaya an basu da yan iska an basu da rashin aiki al'umma kuma babu wani abu da aka tsaya a ce wayannan matasan me yi zamu yi musu mu fitar da su daga cikin wannan kunci ba mai tunanin haka kowa yana tunanin nashi to sai kuma Allah yana azabta mu da su domin duk barnat asa da su ne suke saboda kan mu makan ma wa'azi mu kula da matasa maza da mata mu kula da matasa kada mu ce kawai kan mu mu tsira ba mu tsira ba Allah shirye da mu a cikin abinda Allah ke kawo a cikin hadisi ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ibn majah al hadith ibn umar shi wannan hadith ga shi dai sanadin shi hasan amma kuma aikace kowa in ya sani yace walam yanqusul mikyal wal mizan mutane ba za su tauye ma'auni da sikeli ba illa ukhizu bis sinin sai Allah ya kama su da shekarun rashin ruwa da karancin ruwa wa shiddatil mauna da kuma tsadan kaya wa jawril sultan alaihim da kuma ƙetar shugaba a kansu ashe matsalar daga kasuwa take tasowa mutane na tauyewa ba sa cika mudu ba sa cika kuɗi suna gish ka zo sayan tumatur ka ga masha Allah kwandon tumatur mai kyau a ina suke mai kyau a sama mara kyau fa a ƙasa dankali haka dan wannan abun da muke yi dan kadan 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 cutan nan nan da nan da nan da nan to shikenan sai Allah ya dauke ruwa ai fari a wahala sai Allah ya kawo tsadan kaya shiddatul mauna kuma Allah ya kawo jawrul sultan alaihim ya ba ku shugabanni masu gallaza muku shugabanni masu gallaza muku shi ma yana cikin azaba Allah wani lokaci Allah sai ya ba ku da shugabanni ku ta ihu ku ta kuka ba sa ji azaba ce ta Allah
kuma wannan lokaci da kada kanka ne dan kawai ka azabta kanka kai zaka jawo shi dan ya hana ka kuma kuka ka jawo abin da zai ma bulala kuma kai shiru wallahi muna cikin muna mu muka saba ma Allah saboda haka kun ga kasuwan nan da kuke gani kasuwanni kun ga ɗan kasuwa yanzu akwai mai wahala kamar ɗan kasuwa to kun mance da kuke barna ko ba barna kasuwa fi sabilillahi mace in ta shiga kasuwa tana fita lafiya fi sabilillahi yanda ma kuke ciniki da mata matan mutum hajiya kaza ana wani abubuwa na mujun ko bai to wannan ma Allah ya sai kama matan mutane su shiga kasuwa suna tabarrud suna neman maza cikin kasuwanni fasadi ya fito daga kasuwa saboda haka in kasa ta barkice irin haka sai kawai Allah ya bar kasar da dibararta shine muke ciki a yanzu kuma Allah ba zai dauke shi ba sai mun tuba mu istighfari sannan mu koma mishi za mu tuba to Allah ya ba mu iko amin inna fi zalika to Allah yace inna fi zalika al-madhkur min al-qisas wayannan kisoshin da aka baka gashi nan qaumun nu an halaka su qaumun ad an halaka su qaumun thamud an qalaka su ashabul madyana qaumun lut duk Allah ya halaka su wallahi inna fi zalika a cikin wannan la aya akwai wata ibra abun kula amma waye zai kula liman khafa azab al-akhirah mai tsoron azab Allah ranar tashin kiyama in har a duniyan nan kaga Allah ya dinga halaka mutane daya bayan daya suna zunubi Allah ya halaka su suna zunubi Allah ya halaka su a duniyan nan to wannan ga mai tsoron lahira wannan aya ce wato ranar tashin kiyama Allah zai iya azabta mutane kamar yadda halaka su kun ga wahala da muke ciki yanzu ga dai ni'ima kuɗi kuma ga wahala ga kayan ni'ima amma ga wahala ga tsoro ga rashin kwanciyar hankali ga koshi ga yunwa muna cikin wannan to wannan ga mai hankali zai ce to ranar tashin kiyama fa Allah na iya azabta wannan al'umma mu mutanen Najeriya mu sani tunda Allah ya kawo muna wannan azaba muna kashe kanmu kada mu dauke wai cewa Allah ba zai iya azabta mu ranar tashin kiyama gashi nan ya muna duniya in ya muku a duniya to lahira fa numa bi aula saboda haka kada ku rudu ashe da Aisha take cewa ku ummu salama a nahliku wa fina salihun za mu halaka a cikin makoi salai annabi yace na'am idan kasra al khabath in barna da tiye yawa a cikin al'umma da wanda yayi da wanda bai yi ba duk Allah sai halaka shi abinda muke ciki kenan saboda haka mu koma ma Allah da gaske ba da wasa ba zalika a yawmul qiyama yaushe ne to liman khafa al akhirah yawmul majmu' lahu fihi an-nas a ranar da Allah zai tara mutane wa zalika yawmul mashhur kuma wannan yini shine wani yini wanda yake ake shaida shahuhu jami'ul khalaqa dukkan halittun Allah za su taro a wannan yini aljannu da mu'min da haddabbobi ma tunda su za musu ma hisabin su su zama turab a wannan yini to wayansu za su tsira wayansu kuma za su ci nasara Allah ya sa mu muna cikin masu cin nasara to Allah ya ce wa manu akhiruhu وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَّعْدُودٍ وَلَا بَمَا جِنْكِرٍ وَنَّنْ يِنِي وَنَّنْ يِنِي يَوْمٍ مَشْهُودٍ بَمَا جِنْكِرٍ شِي إِلَّا لِأَجَلٍ سَيْزُوَا وَلِأَجَلِي وَلِوَقْتٍ مَعْلُومٍ عِنْدَ اللَّهِ مَعْدُودٍ وَنَّكِ كِدَدِّ أَنْسَنْ يَوَنْ شِي
wanda yake ma'lumin da Allah amma Allah kadai yake da ilimin wannan yini bama jinkirin wannan bama jinkirin shi illa li ajalin sai zuwa wani ajali ma'dud wanda yake kidaddan ajali ne wato li waqti ma'lum zuwa wani lokaci sananne inda Allah Allah kadai ya sani cikin babul ma akwai Isa alayhis salam yake fada that hour nobody knows ba wanda ya sani sai Allah wanda ya nuna shi ma ba Allah bane ran tashin kiyama to Allah ya ce bai yi sai wannan lokaci in lokacin ya zo kuma Allah zai yauma me yauma ya ce to yauma ya ce ranar da wannan yini zai zo zalikal yawm wannan yawmi la takallamu fi hatu ihda ta'aini ya kamata ya zama a larabta la tatakallamu ne saka cire daya ta din la takallamu nafsun illa bi idni a wannan yini ba wata rai da za ta yi magana sai da iznin Allah ta'ala fa minhum ay al khalq shaqi akwai wanda yake ta'is wato ya wahala zai wahala shaqi shine wahala wa minhum sa'id akwai kuma wanda yake cikin farin ciki shaqa shaq ta'isa shine wanda shaqa yani shaqa alaina daga shiq zai wahala ta'isa ranan akwai wanda zai wahala kuma wanda ke yana cikin farin ciki sa'id yana cikin farin ciki yani kutiba kullu zalika fil azal wannan an riga an rubuta tun azal tun kafin ayyuka Allah ya rubuta baka ashaqiyun aw sa'idun Allah ka sa musu ada Allah ka sa mu cikin masu farin ciki duniyan nan da lahira to wannan yini haka wayansu suna cikin bakin ciki wayansu kuma suna cikin farin ciki to wanda yaga yanda Allah ya halaka al'umma in yana tsoron ran tashin kiyama zai ce to lalle Allah zai iya halaka wannan al'umma rana tashin kiyama saboda haka ka duba halin ka gani ka tuba ma Allah ka istighfari in kana cikin wahala nan duniya yanzu Allah na nuna maka ne fa in baka yi hankali ba wannan wahala fa za ta ci gaba fa lahira in kuma kai hankali to Allah ya taimake ka ya nuna maka cewa akwai wahala nan gaba ka canja wani kuma yana cikin ni'ima yana tsammani ni'imar nan za ta dauke a'a yana cikin ni'ima nan amma ya je can sai ga zai shiga wahala domin ni'ima ta sa ya mance da Allah innal insana la yatagha ar-ra'a istaghna ya dagawa cikin duniya saboda haka kowa ya duba halin shi in kana cikin ni'ima to ka duba ni'imar nan cewa a'a akwai wata ni'ima da ta fita in kana cikin wahala to ka ce ya Allah ya taimake ka ka tuba ka komo kan hanya domin kada ya zama ka wahala biyu duniya da lahira fa ma allazina shaqu to sai aka fara da wanda yake za su wahala shaqiyai fa ma allazina shaqu fa fi an-nar su ma koma su wuta ce su a cikin wuta fi amalihi min ta'ala shaqu wanda suka yi fi amalihi at-ta'ala fi ilmihi ta'ala fa fi an-nar lahum fiha zafir sautun shadid wa shahiq sautun da'if asluhu radd an-nafs ila as-sadr wato suna lahum fiha wayannan wayanda suke shaqiyai da za su shiga wutar jahannama a cikin jahannama suna da wani irin sauti guda biyu shin su suke yi ko jahannama ke yi yana daukan duka ma'ana az-zafir shine mutun ya rike numfashi ya fitar da shi fitarwa din nan shine zafir da karfi shahiq shine kuma ya shaqo ai daga kun ji Hausa mace shaqo ko to haka jahannama take kuka idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur tana tafasa tana numfashi
kamar mai asma ita kanta jahannama sannan su kama su kan dinta numfashi ma bai samu mai kyau Allah ya tsare mu daga wannan azaba wani zai ce kai azaban nan ta yi tsayi to gashi nan a duniya muna gani ana cikin wahala ana azaba ko ba shi bane fi sabilillah wani irin tashin hankali yaro ya je makaranta baya tunani a duniyar shi wani abu cewa gobe nan za a halbe shi a cikin daji wani azaba ce wannan gata nan muna gani to wallahi Allah da ke azabta mu yanzu wallahi Allah ran tashin kiyama zai azabta mu saboda haka mu nemi rahamar shi da afuwar shi mu bauta wa Allah al'amarin ba wasa bane suna tsammani wasa ne wallahi ba wasa bane wallahi ba abin da zai tsere da kai in kuɗi kake da in mulki kake da in duk abin da kake da wallahi iyakan shi duniya kenan wallahi ba zai tsere da kai daga azaban Allah ba in lokacin shi ya zo muna gani kwanan nan shugaban kasa ne ji irin mikin da aka yi mishi a baya mutum shekara 31 yana mulki amma jin da ya kare wai dan kana kan kujeran nan fa ba wai kana da aminci bane gobe nan kana iya ta kare maka kujeran ka shiga halin ma gara talaka a kauye duk kudin ka kuma zakai tashi gari ba ko kabo Allah zai sa maka wata musiba duk kudin ka sai ka kashe ta saboda haka mutane don Allah duk abin da kake ji in mutunci kake da cikin jama'a Allah zai iya fitar da kai rana ɗaya duk mutunci kai zube ba wani abu da yake wato yana nan dindindin walle mutum yana wani ɗagawa yana wani girman kai ana ce mishi qala Allah yana ji wasa ne wallahi na gaya muku wannan ayoyin da muke karanta fa wallahi ba abun dariya bane haƙan zai faru haƙan shi yasa Allah ke nuna mana a duniya mu gani cewa fa abubuwan nan da yake faruwa ba ayi bane kawai ake karanta muku litasliya ku ji kuna daɗi kuna dariya shi yasa in ana karanta Qur'ani ya kamata mutane su bar dariya su dinga kuka domin ayoyin nan da ake karantawa haƙan za su faru khalidina fiha wayannan da aka rubuta musu shaqi ta'is cikin wahala shaqi cikin masu azaba an ce khalidina fiha masu dawwama a cikin ta kuma dawwaman nan da sharadin ma da matis samawati wal ardu muddata dawanihim matukan akwai sammai matukan akwai kasa suna cikin wannan azaba wama na zalika mace ma da matis samawati wal ardu matuƙa akwai sammai da ƙasa suna cikin azabin nan wa ma'ana zalik biduni intiha wato suna cikin azaba har abadan abada wa huwa min kalamil arab wato ta'biri ne larabawa indama qasadu abadan bighairi intiha in suna son su yi ta'abir su yi magana su ce ai wannan har abada su ce ma da matu samawati wal ard matukan dai akwai sama da ƙasa to kaza uslubul kalam al arab illa ma sha rabbuka istisna urida sai dai abinda ubangijin ka so urida bihi at tabarruk wannan istisna yi ana neman wato neman albarka Allah ne wa ko wa raddil mashi'ati ila Allah da ko mai da iko koko son abu zuwa ga Allah la'annahum mustamiruna fi an-nar ila ghaya ma'rufa wai ba ana rubu za su ci gaba da zama a wuta har sai wani lokaci wata gaya ma'rufa da aka sani ba bal hum fiha khaliduna abadan su za su wuta har abada inna rabbaka fa'al ubangijinka mai aikata abubuwa
lima yurid ga abun da yake so Allah ne kadai fa'alu lima yurid saboda haka kai zama kana kokarin tahta iradatul ubangijinka da mashi'atihi ka zama kana cike duk inda kaji an ce inna Allaha yuhibbu ka duba wannan abun na gaba yuhibbi me ka zama ciki dan ka shiga cikin masu son Allah domin al'amarin nan yanda Allah yana so yayi kuma shi Allah yana so mutum shikenan in Allah na hushi da mutum kuma mutum yaje kamar yana wani hadisi inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillahi la yuqilaha ba mutum yana fadan wata kalima ta hushin Allah shi da yake fadan ta ma bai ba ta wani nauyi ba da ma'ana bai sa hankalin shi akai amma wannan kaliman nan da yake fada ita za ta sa shi azaba wutan jahannama magana shi yasa ko magana zaka yi shi yasa liyaqul khairan aw liyasmut alheri ya fito a bakinka ko kai me ka kama bakinka domin Allah na iya kama mutane da abinda suke fada to kullun kaji an ce inna Allah yuhibbul muhsinin inna Allah yuhibbut tawabin inna Allah ka shiga cikin su dan ka zama me domin fa'alul lima yurid ba mai iya tunkwasa ubangiji yace yanda yake so illa an yasha Allah wa min zalika takhlid ash-shaqif an-nar kuma abinda Allah yake so shine shaqi yana nan cikin wahala abinda Allah yake so ne to da Allah yake cewa ma damati samawati wal ard malla ya nuna muna wajhul lugha akwai waje kuma me wajin shine ai sama da ƙasa kaman surata ibrahim yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar rana tashin kiyama allah zai yi musanyan ard ghayra al-ard wannan duniyan nan za a canja ta ta zama wata duniya ta daban sammai za su zama sammai na daban ma'ana an-nizam al-ukhrawi tsarin tashin kiyama tsarin shi ma tsari ne irin wannan na rayuwar duniya ane nizam kaukabi kun ga duniya nan da kaukab ce ko ga rana ga abun nan planets da wannan ana juyawa to haka tashin kiyama shi ma yana da samawat kuma yana da duniya ومن سورة الزمر بيان شقاء الجنة وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء بيان شقاء الجنة ين الجنة ذاسو تشي سنقودي الله واندا يقسك تاموسو الكوالنشي كما يقادد مو الأرض يقادد مو دنيا نتبوأ منا زماء تشكن الجنة الدنيا حيث نشاء يند مكيسو عشان الجنة في الأرض آية يعني نصي فنعم أجر العاملين عشان كونغا كينان إن من دوبا كينان تاشن كياما يوم نتل السماء كطي سجل الكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وانا سما دكاسنا Allah zai nade wannan sama za a nade ta kuma Allah zai sake sabuwar sama da sabuwar halittu kamar yanda muka fara halitta farko haka za mu fara to halitta farko ya take shine wannan suratul anbiya yace awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fa fataqnahuma waj'alna min al-ma'i kulli shay'in hay shin kafirai ba sa ganin cewa sama da ƙasa haɗe suke inke sai Allah ya raba su sama ta rabu da ƙasa sai muna da samawat sai muna da ard kuma Allah ya ce muna ƙarshen zamani zai nade wannan sama zai nade ta kenan zai nade ta tare da duniyar ko ta koma me ratqan to kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu ashe zata koma ratqan sai kuma Allah ya sake fafataqnahuma sai Allah ya sake bude su amma budewa na lahira na karshe sama daban duniya daban komai daban
Aisha ta tabbayar tambayar Annabi to ina mutane lokacin da ake wannan sai ce suna wani kantara ku duba yau kun ga wannan computer nan ko in na samu sabuwa irin ta yanzu duk wannan ma'lumat inta da komai zan iya kwashe shi sai in kai shi wani wuri da ake kiran shi cloud cloud cikin hadari sabu wannan da nazo da ita kun ga dai ba wannan bace ko zan iya faffasa wannan man kone ta sabu wannan da nazo da ita sai in sauko da duk abuna daga cloud yazo ya shigo cikin wannan sai wannan ta zama daidai kamar da wancan da name da na bata ashe lokacin da Allah ke canja samai da kasa ya cire rayukan mu ya kai su a wani bari amfani da cloud amma ba cloud bane sai ya gyara duniyar da za a yi ta karshe sai ya dawo da rayukan mu sai ne mutum zai ce a inna lamarduduna fil hafira lokacin za ta da mutane su ah za a sake dawo da mu a wannan rayuwa saboda haka kamar yanda ka ganka haka a yanzu wata rana za a ce tashi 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 a wata duniya an zo ran tashin kiyama to akan me zaka tashi na yaudar wannan na zagi wancan na ce kaza na yi kaza na yi kaza na ci naman wane na yi kaza kai musu a ce a bude page Facebook page din shagani ka zalunci mutane ka yaudar mutane wani ya alfasha wani ya munkar wani ya kaza wani ya kaza saboda haka ba inda zaka tsira wai dan an ci za a canja duniya ba kenan kuma information ya bace ba information yana nan Allah ya tsare mu Allah ya kyautata ayyukan mu kuma ya gafarta mana kurakuran mu wa man ladina su'idu وَعَمَّ الَّذِينَ سُعِدُوا الله يسامع تكون سعداء بدم السين وقرئ بفتحها سعدوا وسعدوا ففي الجنة توعدنا سنة تكون الجنة خالدين فيها سوما سنة تكون ونا ما سدى وما تكون الجنة ما دامت السماوات والأرض ما تكون أكويسا ميدا قصا منشي إنهم كوما لا يهرا أكويسا ميدا قصا هر أبدا شكي نبضاس شنجابا إلا ما شاء ربك كما تقدم ودل عليه قوله أطاعنا غير مجذوب واتكو تاتي wadda yake maqtu ba za a yanke ta ba abadan wa ta ismul masdar bi ma'ana aita wata kyauta ce Allah zai yi ko wa ibadul asnam yuqalliduna aba'ahum fil ibada masu bauta gumaka suna kai koyo da uwayen su ne wurin ibada walaysat lahum hujja ba su da hujja ala zalika illa taqlil al'ama sai dai koyo kawai koyo na makawo kama taqaddama wa allaqa alayhi huna wa qala to Allah zai ta'aliki akan masu bautawa gumaka to wannan ɗan aljanna an rawaito hadisi daga Abu Huraira Bukhari ya rawaito shi wato musu akai tsakanin aljanna da wuta sai wuta ta ce kamar ma alfahari take yin aljanna Allah ya gadar da ni أورست بالمتكبرين متجبرين فني الله يسامو ماسو جرمان كاي متجبرين ماسو دغاوا ماسو دنيا جبارين الله يساني سو يا أورست الله يا كيبيني دسو وقالت الجنة ما لي لا يدخلني إلا الضعفاء الناس تمينيني بامي شغانا سي masu raunin mutane wa saqatuhum da kaskatattun mutane kenan aljanna ta ga wuta manya-manyan mutane daga a ce wannan his excellency kaza yana wuta his menene kaza yana wuta to ita aljanna zai ce mali ni ya babu ya masu excellencies sai ubangiji ya ce wa qala allah tabaaraka wa ta'ala lil jannati anti rahmati arhamu biki man asha min ibadi ki rahama ta ce kuma ina sa da rahama ta cikin ki wato wanda nake so mai bari wa qala lin nar
إنما أنت عذاب أما كو عذاب كو عذب به من أشاو من عبادي إنا عذب تد سودا أنا عذب إنا ساكت كنين قات عذاب كتاوا إنا عذب تد إتون إن كسر جباينا ولكل واحدة منهما ملؤها كم كون أكتشنكو أقوي من شكاتا واتو منيا سوكي أموتا ضعفا دن كان كي يدعيف الله يسا كروني أنا يدي كينن أككت أكنن كي يحن قولي وصبر فكتش الله بي سونا إن كما كان دحوشي أزوتي يكا ميزاني فقيري توكاتبي سكاية دب قضاء الله هك الله يجربيني الله يجربينا دوني أن ننده تلوتي amma ana asbir ina hankuri hasina haɗuwa ubangiji na saboda haka shi yasa kullum masakin hum awwal sahu na farko masakin komai masakin ko to wannan wata rahama Allah ce domin da Allah ya baka kuɗi baka san da zaka yi ba to kuma in an ba mutum kuɗi kada ya ce a'a Allah na so na ya bani kuɗi a'a ba so bane jarbawa ce shi yasa mu fitar da kuɗin mu mu yi aikin alheri saboda haka annabi yace kowa yana da cikin ta to fala tamtali'u walakin ku mil'aha fa amma an-nar fala tamtali' ita wuta ba za ta taba cika ba hatta yada originahu fa yaqulu qat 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 wuta ba za ta cika ba sai Allah ya saka kafar shi a wata riwaya qadamahu Allah zai saka kafar shi cikin wuta sai ta qat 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 فهنالك تمتلئ ستتشكا ويزوى بعدها الى بعد ساسوكب اونساشن تا اونساشن دا فادي غريتا سي الله زي سوكيتا ولا يظلم الله عز وجل من خلقه احد اما الله بزلل تكو يبا واما الجنه فان الله عز وجل ينشئ لها خلقا نني نكي سو متيا ايتا كما الجنه غا فادين تا يا كاي اند يا كاي duk wanda zai shiga aljanna har mutumin karshe na wutan da aljahannamiyun da za a dauko daga wutar jahannama mutumin karshe da zai shiga aljanna bayan shi ba wani wanda zai fito daga jahannama Allah ya sa kafa kafa ta tsuke jahannama ta cika domin in ta cika nan kuma ba mai fita to amma aljanna fa duk mai shiga aljanna da aka yi duniya ne ya shiga sai Allah ya ga kuma kai sararin ta yayi yawa yunshi'u laha khalqan sai Allah ya ce to bari da in cika aljannan nan da rayuwa sai ayi sababbin halittu wanda su ba su ga duniyar nan ba da naga wannan nace Allahu akbar kun san me yasa domin wata mata ce ta yi tambaya akwai wadda ta tambaye annabi alaihi salatu wasallam mace ce mai mata ta aure miji ya mutu ta aure wani miji ya mutu sai ta ce to aljanna waye zai zama mijinta sai annabi ya ce wanda ya fi halaye masu kyau shi zai zama mijinta ahsanuhum akhlaq sai wata ita ta tambaye ni ita mijinta daya ya mutu amma ba ta son shi ko lahiran ba ta son shi akwai su to ya kenan to kun ga kenan za ta iya cewa Allah kamun miji ta gaya wa Allah yanda take son mijin kuma Allah ya mata shi cikin sabbi mana a aljanna kuma kan ne ma wurin Allah zai baka saboda kamata abshuru ku yi bushara in kina son Allah zai iya miki miji yanda kike so ki bashi yanda yake tsawon shi da launin shi da karfin shi da kaza sai ya miki shi yanda kike so a yi miki kai ma in kana son a yi maka mata sai a maka don wasu masu ce to ni na yi kishi a duniya amma ni ba na son kishi a ame to sai ki ce mijinki bye bye ina da wani ɗan mu ko ba haka ba wato a cikin aljanna akwai abin da zai isa kowa duk abin da kake so zai ishe ka saboda kamata ku yi aikin alheri domin ku kuma kun ji fa
ance masu kudi sune mafi yawa yan wuta fukara sune yan aljanna in azo mata su kuma abun mamaki sune mafi yawa yan wuta yakfurna al'ashir ba sa ganin alheri in sun ga an saba musu su daya saboda ku ji tsoron Allah ita mace Allah bai kallafa mata aiki da yawa ba ifa yake so ki tsare kanki allati ahsana farja fa nafakhna fihi min ruhina maryam bin maryam inna allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin maryam bint imran bat samu daukaka ba sai da Allah ya ce allati ahsana farjaha ki tsare farjinta mace ibadanki ki tsare mutuncinki yafi salloli da azumi da yawa wannan yafi ban ce kake ba ke yi amma yafi tsare kanki kada ki bai wani shedan ya ji dadi ko da sautinki ko da jikinki ko da wani abu naki to aikin haka insha Allah kake damu da lahira duk abin da kike so a ranki Allah zai miki ran tashin kiyama Allah shirye da mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مريب الله وين دبراجي نسيها مين انتو هندي نياندي جانغو بيدو آدم ودانتا الله عذري إجاهلشي إلام رحمك الله أنه ليس للإنسان عذر عند الله بالجهل في ارتكاب المعاصي والحرام وكأنها من أن يفعل شيئا حتى يعرف حكم الله فيه قال تعالى لا تقف فيما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا نياندي جانغو تايهين يسو شنيدو كوا أوجي كوا أواري قدو كوا أياري بل هل لاميدو تشامي مجندو ميغادا أبي أتا ويا أندا أي مي أندا ياركي بل ودا مي أندا واركي بدو آدم ودا awala uzuri nyande jangu Allah lamidu bi la takahu fi ma laysa laka bi ilmun ta darudu ku awala andal du majjum inna sama nuppi mada wal basara igite mada wal fuada ibernde mada kullun ulaika defu injamai du majjun nyande jangu kana anhu mas'ula injamai igite mada du ku ngida inja mai nuppi mada doko nanda inja mai berende mada doko ngadda der mayri ta wurtine do awi alla nangete ta wori do ahuwa alla no yafanti ginno hon toneddo ya nyande jangu alla lami do jamaun gin dume ajula gin dume ajanga gin dume barata bibbe adam gin dume jenata wayne do wiyaye anda قال وقال صاحب الاحذر ولا يحل له ان يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه ندو دون دغتا كو تمودو هو غد كوجي دي دابيت تبرجاري امجي سايتو اندي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله to me sunanki Victoria wani sunan kike so na musulunci Aisha to masha Allah sunanki ya zama Aisha zaki wanka kuma za ku ya miki yanda zaki sallah da azumi kina da miji to Allah ya baki miji na gari zira taimako kuma ginnohan nyande jangu a darta ku yeso cheni dum biya anda kuje de kuwata de aibi in aibi gimu ahada riwi wala yahillu lahu dun dagata ko tumada yafala fi'lan neddo huwa godde kuje hatta ya alama hukuman la fi saitu andi kita alla nir majji wa yasala ulama ama modib bi hosha gawaidi ya jangirje hodda ahada ri izi arsalahu kocha qur'ana ja andanu senurtuda andanu luturtuda andanu julirta andanu tukirta inna ibaba andanu jugurtuda iyalumada
wa yaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kuma murimata yambita ingembita tukobe sunna annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allazina yaduluna ala da'atillahi wallahi bi ummatori dunu intukirta shenidu wa yuhadziruna ibidun kulna min ittiba'i shaytan dago tukugo shaytan. Alalami duvi balil insanu ala nafsihi basira wala alka ma'azira. Nunu netu nu mardu andal do hori mudun. Koda ufati uzuriji makko nyande jangu alalami du hitinantakumu ala jabatadi. Gin alalami du lui annabiju wa wada yuwazu ramodi bedun wada wazu nanon de iri wazdu modibu wadani inghandi. Wa kala aidan haza yomu la yandikun nyande darangal inyalde nina goto ketu omta honduko meta. Hatta malaiku emmetata annabanku emmetata hakku kadi enin. Wala yuuzana lohum faya atazirun iwa unhokata be umrata be bengadda gudu anzari do jahil simat bikudu warki adun dumbegata. Gin alalamidu iwailu yoma izilil mukazibin yangitin kitabiti nyande jangu tufi unubi lilubi. Haza yomul fasali jamaana kumwal awalin. Nde nyalde in nyalde in sendata botu imowoda wapenderihite alalamidu vi fariku fil jannati wa fariku fisairi alalamidu rina in wapi inderihite nyalde jango wapi indera aljanna tatuki ndere chale ngole o anda tundi to dundo azaba wara ni ofa tu umbiata ayo anda kwa alalamidu umri on. Aw taqulu nafsun ya hasarata ala ma farradu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhirin. To fudi halaji abiyai nyande jango ta tokkai Allah atokkali lado Allah awi ay gindume mami tokka Allah gindumi tokkali lado gindumi jula gindumi sura debbo an gindume barmi biddo adam gindume jenumi dum fusaita wi du nyande jango to alalami do rena en. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Meti ma debbo taso yima ayata shi inna ya ado ke ko mana babbi ina ji abin da ke yi sani Allah ya saka alkhairi ma dubo mun gode kware da gaske. Yau wa'azin yau tafsirin yau gaba daya buladiyar kan hanya ce, ban tsammani akwai wanda aka bari ba. So mun shiga ciki dukan mu, muna fata Allah ya sa mu gyara. Ga kungiyar matan a tsofaffin kungiyar matan tsofaffin sojoji wanda suke nan abakwa, wanda suke Jaji Road anan abakwa, sun turo da atamfofi guda hudu da kuma yadi guda biyar don aba marayu na wannan masallaci. To Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a ga su sojojin wayanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. Wayanda kuma suke shauran da rayuwa, Allah ya sa rayuwa ta yi kyau. Dan san mallam ko za a sace a cikin tsofaffin sojoji ne ko kuma a cikin wayanne za mu saka shi ba mu sani ba. To Allah ya saka da alkhairi duka. To ayi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa rahham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah madaukin sarki, muna roƙonka Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka yaye mana wannan masifa da muke ciki, wannan kisa-kishi da muke ciki, Allah ka ce ka yaye mana shi. Allah ka malalo mana arziki, Allah ka ba mu ikon tuba, mu tuba taubatan nasuha. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiisu aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata 'ayn. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.